Assalamu alaikum jama'a. Ina farin ciki da kuma godiya jama'a. Jiya na fito na yi bidiyo akan wayanda suka kalla izar su. To na ga comment ɗinku sannan kuma na gode. Allah ya ƙara zumunci. Akwai wani shiri da za mu fara wanda insha Allahu za mu baki mamaki kuma ya fi ƙarfin izzar so kyau. Ina ta ba muku tallan fim ɗin a kowane lokaci ba na ƙoƙarin na samu ko rabin fim ɗin ka muku ba. To yau dama ta samu ga waɗanda suke zaune ba sa sana'an komai. Dan Allah jama'a, dama ta samu ko kana ina ne ko kana wani guri ne, dama ta same ka. Za mu fara shirin fim kuma mun buɗe guri domin ɗaukan kowa da kowa. Duk wanda yake ganin zai yi wannan abun ba kai kaɗai ba ne, ko ma waye ba kai kaɗai ba ne. Duk wanda mace da namiji, in dai kaga bidiyon nan, don girman Allah ka mun sharing, don Allah don annabi roƙon da nake muku ku yi sharing bidiyon da zan kawo muku yanzu. Ina so jama'a, duk wanda yake sha'awar shirin fim ko maye, don Allah don annabi ka mun magana. Ba na iya samun daman chatin saboda jama'a suna mun yawa. To ku yi haƙuri jama'a, ni din naku ne kuma na ne. Wallahi ba na iya chatin, jama'a sun fara yawa, dole wannan ba da reply. Amma don Allah jama'a ku yi haƙuri, ku je ku mun subscribing a channel ɗin Real Dini MZ. Duk wanda yake son shirin fim wanda kai ma kana sha'awa kana so, mu za mu fara namu da ƙashin kanmu. Za mu fara don Allah don annabi jama'a, za mu fara. In dai kana sha'awa karkara mu, za mu fara kuma insha Allahu ba mu da mutane ne a ƙasa sosai wa'anda zai ja ragumin abin su yi. Amma in dai kana so, don Allah don annabi kawai kuma na magana. Za mu yi je muku namban waya akan wannan, sannan kuma za mu sa kuma ka mana comment idan kana bukata.